Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan jarida mai zaman kanshi ina maka fatan alkhairi. Sunana Isa Musa wanda aka fi sani a Khalid, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na ƙasar Nijar da yake zaune a nan Libya, babban birnin Libya na Tripoli. To, wannan tambaya da ka mini dangane da yakin da ya faru cikin wannan sati na 'yan tawaye a tsakanin Libiyawa. To, jan hankali na a nan ɓangaren matasa shine matasa su yi hattara kada su shiga lamarin da bai shahe su ba. Matasan Nijar kada ku shiga siyasar Libya, kada ku tsoma bakinku cikin harkar Libya, kada ku tsoma bakinku cikin harkar yakin Libya. Saboda yanzu haka likitoci sun ba mu tabbacin sama da mutum 10 suke kwance a asibiti, suna kwance ba su da lafiya, wanda wani an karya mishi kafa sakamakon karyar da aka mishi, an ce ya zo ya kama yaki, idan an gama za a bashi ganima, za a bashi dukiya ya koma gida, a bashi mota. To irin wannan abu ya sha faruwa a nan ƙasa. Saboda haka matasan Nijar ina jan hankalin ku kada ku shiga siyasar Libya. Kuma sau da laraba sukan mana tambayoyi, sai su ma ɗan Nijar tambaya don ya faɗa rami, su ce mai shin tsohon shugaban ƙasa wanda ya rasu na Libya shi kake goyon baya, ko kuma Prime Minister Libya Tripoli kake goyon baya, ko kuma na Benghazi? To nan rami ne suke maka dan saboda su san kana tsoma bakinka cikin lamarinsu ko kuma ka zo cin abincinka ne. A nan amsar da zaka ba su a nan, ni ba ruwana da harkar siyasar ku, ni fata na Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya baku shugaba na gari, dan saboda idan ƙasar ku tana zaune lafiya, ni ma ina zaune lafiya, dan cikinta ne muke neman abinci mu ci da iyalanmu. Saboda haka mu fatan mu Allah ya baku zaman lafiya, mu ma ku ba mu abin da za mu ci. To wannan amsa in ka ba su ka kare da su. Kuma sau da yawa matasa galibin su sukan shiga wannan yaki dan su yi amfani da wannan dama su zalunci 'yan uwansu Hausawa. Wani dan ya je a bashi kaki da bindiga ya komo kan 'yan uwan shi, ya haɗa kai da azzalumai a kawo hari gidan haya na 'yan uwansu, ko kuma a yi garkuwa da wani wanda ya san yana da kuɗi ko ɗan canji ne, ko su haɗa gidan talakawa matasan Nijar takarawa su sace musu saluloli. Ina jan hankalin matasan Nijar mu haɗa kanmu dunkule tsintsiya maɗarminki ɗaya. Matasan Nijar da Najeriya duka ma ina kira a gare ku. Sannan kuma ina kira ɗan jarida ka sanar ma 'yan Nijar a cikin wannan satin muna da mutum sama da 40 wanda suka taso daga Sabaha za su shigo Tripoli, aka kama su. Mun samu rahoto kusan mutum sama da 40 aka kama, kowanne kuma 8,800 ake bukata a wurin shi, misalin miliyan guda ake bukata, garkuwa aka yi da su. Saboda haka matasa ku yi hattara, ku shiga taitayin ku, kusan ku samu ku shigo Libya akan ka'ida. In akwai hali ku nemi fasfo tun daga Nijar, wanda suke nan Libya su ta yi safarar Nijar a yi musu fasfor, ana yi. Ku nemi ku nemi certificate de nationalité da kuma takardar aihuwa asali original, da takardar aihuwa babanka original, ana maka fasfor a nan gindin safarar ta Nijar da take Libya. Ko daga Nijar ka nemo fasfor kinka ka shigo Libya kan ka'ida. Yanzu an kama matasan mu Nijar sama da mutum 40, kowanne kusan miliyan guda ake so sai fa dan a sake shi. Saboda haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya tsare ku cikin tsarewar shi matasan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da naku Aba Khalid, kuma ina bara addu'a daga wajen ku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan jarida ina muku fatan alkhairi, nagode sosai.